A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi wa jama'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan wada min na riski na cikin wannan tashar ta mai albarka dandalinmu na matan aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa, kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna kokari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya ko kuma cikin tsirrai na itatuwa wanda muke amfani da su yau da gobe domin inganta zamantakewa tsakanin mata da maza. Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu na yau, saboda bidiyon namu na yau ya zo muku da wata tsirrai ce, wata itaciya ko in ce wani abu wanda muke amfani da shi a kasashen Hausa har da kasashen da ba na Hausa ba. Gabaki ɗaya muna ta yawan amfani da shi, da haka muka yi bincike mai zurfi muka gano shi wannan abun me yake amfani a jikin ɗan adam, kuma menene makasudin abin da ya sa mutane suke yawan amfani da shi domin su samu nishadantarwa tsakanin su da iyalansu. Kafin nan ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan ina yi ma kowa barka da ranar Juma'a mai albarka. Alkhairan da suke ciki ubangiji Allah ka sadar da mu da su, sharri ko masifan da suke ciki ubangiji Allah ka kawar da muna da su. Ina gaida kowa da kowa, yan uwa maza da mata wayanda suke baran addu'a akan bukatocinmu na duniya. Allah kai ka san bukatocinmu, ubangiji Allah ka biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Ina gaida kowa da kowa. Mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan wata tsirrai ko in ce wata itaciya ko in ce wani abu wanda muke amfani da shi, wanda yake ya zama ruwan dare game duniya a kasashen Hausawa, wanda zaka ga kuma yana da lokuta da yakan iya zo kuma yana wucewa. Menene nake ta magana akan shi? Shine arake. Arake dai wannan wanda kuka sani, wanda za mu nuna muku foton ta gata nan. Arake tana da tasiri mai yawa a cikin jikin bil'adama, sannan tana taimaka ma nishadantarwa tsakanin mace da namiji. Kowa yakan iya samun arake, kuma tana da amfani na musamman ta tare da zamantakewa. Ya ake iya amfani da arake? Shine wanda mu duka muka sani, sawa'un ka daddatsa arake ka ci, sawa'un kai wa'ansu abubuwa da ita da dama. Da haka cikin wannan lokaci muka yi kokari muka samo muku wa'ansu haɗi wanda za mu yi da arake, kuma sannan muka tambayo ko in ce muka yi bincike mai zurfi muka gano cewa araken nan tana da tasiri sosai wurin inganta zamantakewa tsakanin mace da miji. Ga 'yan uwana maza, duk namijin da yake fama da karancin ruwan mani idan yana amfani da arake sosai bi iznillahi ta'ala zai samu augmentation de sperm, kamar zai samu ƙarin mani ingantacce wanda zai nishadantar da shi. Ga 'yan uwa mata kuma wanda suke fama da kuka ko wanda suke kuka da matsalar ni'ima, insha Allah idan suka amfani da ruwan rake suna taimaka musu sosai. Ya ake iya samu ita wannan rake? Saboda tana da lokaci da takan zo, kuma takan da lokaci da take wucewa. Shi yasa mutane suke yawan aiki da mazarkoila, wadda da kin yi bincike idan kika tabbatar mazarkoilan nan ta ruwan rake ce wadda ake sarrafa, saboda ita rake za ta zo da lokacinta kuma tana zo da lokacin da take wucewa. To in ki samu ruwan raken nan wanda aka yi mazarkoila ta ruwan rake mai inganci, insha Allah kike amfani da su, suna da tasiri sosai wurin maida mace ni'ima da ɗanɗano a zamantakewa tsakankaninta da mai gidanta. Sannan ruwan raken nan suna taimaka ma mutum wurin hutawa ko kuma hidda kasala a jiki, domin lokacin da aka samu kusanta tsakanin mace da namiji, wani lokaci zaka ga ɗaya daga cikinsu zai zama ya samu kasala, baya jin ƙarfi a jikin shi. Wannan ruwan rake yana taimaka miki sosai, sannan yana cikin ɗaya daga cikin abin da suke tada shawa ita wannan raken. Kenan idan ba za ka samu rake ba, ko in ce idan ba za ki samu rake ba, lokacin ta zai wuce, za ki iya kokari ki je ki nemi asalin mazarkoila wadda zan nuna muku kalolinta yanzu, kuma mazarkoila ta rake wadda take ta rake mai inganci. Idan kika amfani da ita bi iznillahi ta'ala za ki samu nishadi da biyan bukata a cikin wannan rake. Tasirin ruwan rake suna
ƙara ɗanɗano ga ruwan mani da yake huta sawa'un ga namiji ko ga mace, wanda mu duka muka sani malaman kiwon lafiya sun yi bincike akan cewa daga cikin abin da kake ci, daga cikin shi ake gina gangar jikinka, har daga cikin shi ake gina ruwan maniyin da suke fita a jikinka. Da haka yana da kyau a ce mutum ka iya, ko in ce kin matsa kina amfani da arake dai wannan wanda muke gani ko da wani lokaci kuma ake amfani da ita. Yana ɗaya daga cikin kuma wani reset wanda za mu kawo muku insha Allahu. Ki kokari ta kowane hali, idan da hali ki nemi wata itaciya mai albarka wadda ake ce ma ƙaro. Idan kika samu ƙaron sai ki nemi arake. Ƙaro ba ƙwaro irin wannan na jire ba, wannan itaciya ce wadda ake kiranta da suna karaki ko a ce ƙaro, wadda babbar bishiya take yi. Da za ki je wurin masu sai da magungunan gargajiya ki tambaya ki ce a baki itaciyar ƙaro. Insha Allah idan kika samu wannan itaciyar mai albarka, kika haɗa ta da arake, kika haɗa su wuri guda, kika tafasa su sosai. Idan son samu za ki iya sa kayan yaji kamar irin su karamfali ko kuma citta ko kuma kimba ko loriya, duk wanda yake sawwaka a gare ki, zuwa suna ana'a kardamol, wanda duk Allah ya sawwakan miki da shi. Idan kika ɗiba kika sa cikin wannan haɗin naki mai albarka, kika tafasa shi sosai da sosai, idan ya sabka ki rika amfani da shi. Ɓangaren wai kuka da rashin ni'ima, ɓangaren kuka da rashin shawa, ɓangaren kuka da kasala, insha Allahu bi iznillahi ta'ala sai dai ke ki ba wa'ansu labari akan wannan matsalar. Bi iznillahi ta'ala an huce wannan lokaci. Da haka ina ma kowa da kowa fatan alhairi a wannan tashar ta mai albarka. Wayanda suke da tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani akan wannan, za su iya barin tambayoyinsu a ƙarƙashin comment. Insha Allah idan muka duba za mu kawo musu amsa akan wannan. Wanda kuma suke buƙatar a kawo musu waɗansu fa'idodi na musamman wanda mu hankalinmu bai zo gare su ba, ko kuma suna mace da son samun wannan, su bar mana tambayoyi a ƙarƙashin comment. Insha Allah idan muka amsa za mu kawo muku tambayoyi. Sannan kuma akwai group na WhatsApp team wanda muka saki a wancan video na taimakon al'umma da kuma sirrin mata. Za ku iya kokari ku bi wannan linkin, ku danna ku shiga cikin wannan gurfuka. Insha Allah ku yi tambayoyinku, za a ba ku amsa a kai tsaye, saboda a saman YouTube ba ko da wai kasafai muke samun mu ba da amsa kai tsaye ba, saboda amsoshi idan ba su kai ɗaya ko biyu ba, amsa ta mutum ɗaya ba za ta isa lokacin da za mu yi video mu saki a YouTube ba. Da haka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ina gaida kowa da kowa da lokutan gaida shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.